Yawwa, lokacin night yayi, barin tsara yarinyan nan kafin na ɗin ƙare. Baby, wallahi ne fa ina son mu haɗu da ke yau ɗin nan. I love you. Wow, baby Shamsu Tigo ya hau online. Barin sa ya turo min kati ne ma na baza night. I love you. Kan bala'i, kwaran kwaɗa tantaɗa tana online. Bari in san kama mata sassanyan muryata. Hello baby, na rasa me yasa ba kya son ki hau online sai da daddare. Daren ma kuma misalin karfe 12. Ranan nan na zo gidanku aka ce min ba kya nan kin fita. Daɗi na da 'yan matan yanzu ba yanga har ta turo. Baby ko za ka turo min wanke na sai data. Jar oban nan bari in maza in heƙe wayar. Nema na 25 na night ɗin. Kai, hauka ake yi? Kai, wai son kayan? Bari na kirawo munafiki saboda ya ji na yi maganar kuɗi har da wani sauka. To da ni yake zancen. La, wallahi ya kashe wayan. Har da cewa wani zero tension a status.